so aiki na ne hadimin kini ne so wani sirri ne daure ki yafe laifina zanen zuciya na yi dace da sarauniya taurariya samaniya su suka haske duniya ba ni hankalinki ban lokacinki kyakkyawa zinariya ni din naki ne mallakinki ne garkuwarki ne girman ta ya wuce baki ya furta wanda ke yin so shi zai yi zanta ka kunnuwa su fahimta banda kamar ki Maryama soyayyar ki na tsindima a zuciya babu sallama a zuciya babu sallama baki sanni ba ina kira baki dauka ba kin nuna ba za ki yi ni ba laifin da nayi ban san shi ba kin ce da ni in bar kiranki in fita dukkan sha'aninki in kau ido na in na ganki ko ki zo la idanuna tausaya mini sayi ba san kini ne kan gaba ka rikice baki sanni ba ke kika zama idan duba zana so ki bani shaka ko zaki sa amin ni duka sasari na shiga sarka ya